Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barkanku da hutawa. Baka gajiya. Ya dai yana kaman duka ranku a bace. Kai ka bari kawai kasan nan ba daɗi. Ina da tambaya daya wanda nake so mu. Allah ya sa mun sani wannan tambaya ta ka. Kun sani mana sosai ma? A halin yanzu da ake ciki, me kuka fi so a rayuwanku? Ku tsaya. Zan ba da amsa. Buhari kawai mu muke so. Wa? Buhari. Shugaban kasa. Kai falalu, rabanka da ka rike kuɗi yau kwana nawa? Ya kai wata. Wata? To ni rabona da rike kuɗi wadan rabin shekara kenan. Amma wannan yazo ya ce mana wai Buhari. Ɗalibin ne. Kai ba za mu bi shi ba kuwa? Rabu da shi, ya gudu ai. Shikenan ba da mu. Ya rabu da shi. Yau da mun same shi, Allah da sai na kakkarya shi. Mutanen nan ba su da mutunci. Me gida dai? Na? Wani irin amsa ga basu ne haka? Kawai dan na ce Buhari. Kawai Buhari nan wai. Kai Allah sarki. Daga ina ka zo ne? Kai ba dan Najeriya bane? Dan Najeriya ne ni. A to shikenan, ka so shi ka ƙara son shi. 100 bisa 100 ina bayan ka. Nagode. Na barka. Amma ba zan koma can ba. A